alqur'ani. Babu wata mu'jiza da Allah ya ba manzon Allah sama da alqur'ani. Shi yasa aka ce ku rike qur'ani, ku karanta qur'ani, ku yi imani da alqur'ani, ku yi aiki da alqur'ani, ku roki qur'ani shine wuridinku. Wani ya tambayi wani malami cewa dan Allah me zai kubutar da ni daga bata? Yace ka rike qur'ani, ka rinka karanta alqur'ani. Wani ya tambaya ya zan yi in samu kariya a rayuwata? Yace ka rinka karanta alqur'ani. manzo Allah ce ku karanta alqur'ani fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Qur'ani zai zo ranar tashi alkiyama yana ceton masu karanta shi. Wallahi idan baka karanta shi a duniya nan, wallahi bai zai cece ka ba. Kuma wallahi kana buƙatar ceton nan, kana buƙatar ceton nan. To ka yi ƙoƙari ka ware wa kanka wani wuridi na musamman a rayuwa, ko a waya ko a ƙur'anin kana karantawa, ko izu ɗaya ko rabin izu ko da sura ɗaya ce kuwa, wannan a matsayin wuridi kamar yadda kake da wuridin cin abinci ba ka fashi. Allah ya halatta masa